To, ni ma na yafe maka. Na gode kaka. Yarinyar na akai ta asibiti yau. A dan ƙara ba ta maganin magani. Ni fa ban gane me yake faruwa ba. Ina yara. Yara Alhaji. Sai da yake burge ni. Shine amma ya aiko za ka aure ta. Idan ka cika mana burinmu, za mu mallaka maka kuɗi mai tarin yawa. Zinat lafiya? To wai ma waye miki cikin? Awwal ne. Ye? Awwal, wato ka nuna min cikakken ɗan iska ne. Shine titi bai isa ba sai da ka zo har cikin gida. Shine ka zo ka sami ƴata ko? In za ka rashin mutunci tukuna. Yau bukatar ka ta biya. Sauda ta rasu. Za ka aure ta ko ba za ka aure ta ba? Ya na iya kawai zan aure ta. Awwal miji ki dai aure ki. Aure. Kishiyo biyu fa za ka yi min. Dama ba kake kwaranci akan abin da ya shafi kwamfuta. Na kware akan harkar bincike, ba zan iya shiga kowane irin account. Noranci, kawo shi zuwa nawa account. What? Awwal. Mataka tana dauke da juna biyu. Gaskiya kina da cuta mai karya garkuwar jiki. Ya ake ka bari da ta samu juna biyu a gidanka. Ba wanda shi ne kai. Na san baka san ni ba. Amma kar kai kaddama.
haka? Me haka? Malam ka taimaka mun ka raba ni da mutanen nan dan Allah. Ka me haka? Me haka? Ka san sanar da kake ga mana su banza kalmomi? A ban san ta ba to amma. Hey, dakata. Ka ga mana magana banza ne. Ba magana ka bace. Bari mana me haka? Na gode. Ya isa ba komai. Amma ki daina wurda da irin waɗannan mutanen. Wallahi ban san su. Na tafiya kawai suka biyo ni. Shikenan ba komai kanwata. Yanzu da Allah a ina kike ganin zan samu hotel sai ki kai. Wallahi ban san inda yake ba, ban san inda za a same shi ba. Kin san da yake ni bako ne. Na zo garin ku bautar ƙasa ne, shi yasa. Sai dai da akwai inda zan kai ka. Zaka ji daɗin zama inda yafi ma hotel. To ba komai na ina takalmin ki. Wallahi dan na basu a hanya biyo na basu kai. To shiga mu je mu koma mu dau kayan ta sai mu ci. Dakata malam ka saurare ni da kyau. Bana buƙatar jin wannan magana daga bakin ka. Ku shashashin ina ne? Ya za a yi tana mace kuna maza har ta gudu ta bar ku. Don haka fa na ba ku don kuɗaɗe. Kaka, babban burina shine fa na ga na samu biyan bukata a kanta. Saboda kullum da ita nake kwana da ita nake tashi a zuciyata. Muradina shine na ga na biya bukata ta fa a kanta kawai. Ina gaya ma tun daga lokacin da na ganta fa na sa ta raina. Wannan fa ita ce babbar damar da zan dama na sha a yadda nake so. Duk da bata san ni ba, amma ni na san ta. Ina so na ji labari mai daɗi daga wajenka. Ka fahimta? Ai mun gode maka. Allah dai maka albarka. Alhamdulillah. Kai wannan yaro ba abin da zamu ce da kai sai godiya. Ai gashi kaka a dalilin ta gashi na haɗu da mutanen kirki. Me kace? Cewa ne a dalilin ta gashi na haɗu da mutanen kirki. Bari kira Alhaji ku gaisa. Kai wallahi abin ya ikon Allah wannan abu haka. Kai gaskiya kakarki tana da kirki. Ni babu abin da zaka ce mun tunda ka yarda nan ka maka komai. Kinga karki damu. Yanzu a ƙoshe nake, amma next time ko me kika kawo zan karɓa. Shikenan. Gidan marayu? Akwai wato wani yaro ko yarinya tufafi kala biyu. Da sabulun wanka da na wanki. Sannan sai man shafawa. Da kuma man goge baki. Sannan matan haɗa musu da man kitso. Hakan yayi. A gaishe min da su. Na gode. Sannu kaka. Sannu yaro. Yawwa. Na ji irin ƙoƙarin da ka yi mana. Allah ya saka maka da alkhairi. A komai kaka. Ya sunanka ne? Sunana Adam. Sunanka kenan. Ka ce takwarana ne kai. Wai daga ina kake ne? Daga Abuja nake, amma ainihi na ɗan garin ne. Me ka ce ba na ji ban ji ka ba sosai, ɗan daga murya. Dama mahaifina asalin shi ɗan garin nan. Ka ce kai ba Kano ne? Masha Allah. To ga wannan ka ɗan yi amfani da su. A'a kaka, ai ina da isasshen kuɗi a jikina, na gode. To ya me yasa ba za ka karɓa ba? Ka dai kicin komai kuma kaka ya maka kyauta ita ma kyauta ba za ka karɓa ba. To ai wannan addu'ar da kaka suka min ya fi tukuicin da za a bani. Allah sarki. Hajiya ta ban labarin duk irin ƙoƙarin da kai. To ummi kai shi masaukin baƙi. Kada kuma ka ce ba haka ba, dan na san halinka. Daga hakan nan ka ce ana baka kyauta ka ce ba za ka karɓa ba. Da ki je ki kai shi. Ka amsa kawai ka ce.
Na gode. Allah saka da. Allah saka da alheri. Wallahi da ganin shi bai kirki amma dan haka ba Allah ba su kashe ta za su yi ba yaran mutanen nan Allah da rufa asiri. Assalamu alaikum. Amma alaikum assalam. Aji ya kallo ake ne? To zan fita ne. Ina yarinyar nan ummi take? Kai ta yi sammakon tafiya makaranta. Ina ta kwarana yake shi kuma? Tare suka fita. Shi ma ya ce zai je camp ɗinsu. Kin je da mantuwa. Na mance ya gaya min da asuba dan ka fito daga sallah. Ai da ma kullun haka yake baya manta magana baya kin faɗa wa mutane magana duk abin da zai yana faɗa. Ka san yaro ne ya samu tarbiya yaron nan. Komai zai yi sai ya faɗa ya ce zai yi kaza zai yi kaza baya ɓoye abu. Wallahi yaron kirki mutumin kirki. Duk yadda aka yi yaron nan ya samu kyakkyawan tarbiyya a gidan da ya fito. Gaskiya ne. Sannan gashi da ruwan addini. Da girmama na gaba da shi. To ani baka sani ba. Wani lokaci abin nashi ma yana ban mamaki. Dabi'unsa kaf da yake sai ka ce irin naka. Allah ne iko. Allah kenan. Ai lamarin Allah sai addu'a. To shikenan zan fita. To kin san jama'a suna cin suna jira na aka su. To a da lafiya Allah ya kiyaye. Amin amin sai na dawo. Sanuko? Nanka. Dan ba za ki tafi ba, amma ina son magana da ke. Ba komai yi maganar ka. Sunana Salim. Ke kuma ya sunan ki? Wai da za ki. Yayi. Ba na amsar tambayar. Ko? Kuma dai yaya ne ina son ki. Ka gani kuma baka yi min ba kuma ba na son ka. Gaskiya kina da. Kaga malam, ka yi tafiyar ka domin ni matar aure ce. Ba ta so daidai da kin gani ma mijin aure. Kaga mijina can yana tawowa kuma duk abin da ka gaya min sai na gaya shi. Domin wallahi idan ya ji ba zai maka da daɗi ba. Dan shi soja ne. Soja? A kai da gaske. Allah ya ba ki. Yaya na ta ji ana so? Ya kika bar saurayin na ke tafi? Ko dai ba kya so in gaisa da sarkin nan? Zan rayu kuma. Yanzu ina tsaye fa ya zo nan ya mun magana, wai shi bai dabo yana so na. Ka san wani abin dariya? Ai ƙarya na mishi nace kai mijina ne, kuma sannan nace kai soja ne. To banda abinki, ta ya za a yi ki ga soja da kasan ba? Amma dai wancan an yi duro. Da ice cream din. Kaka? Na'am. Na zo miki da wani labari da dama-damansa. To maza shafa min ma in ji kar ta huce. Albishirinki kaka. Gora fari kwandalele. Dan shagamu. Mutuniyar ba? Yau ba ta yi saurayi. Ai haba. To? Bata faɗa miki ba? A'a bata gaya min ba. Kaji. Ki faɗa wa kaka sunansa. Me zan gaya mata? Kin ji ki kakan ma kunyata kike ji? Da Allah ki faɗa mata. To? Ya sunan shi. Kin gan shi ko? Ta kwarana. Kuma kan me ka yi digiri ɗinka? Business administration. Alhamdulillah. Na so da a ce likita ka karanta. Da na mallaka maka wani asibiti da na gina ka kullum man da shi. Na gina shi ne saboda taimaka wa jama'a marasa ƙarfi. Amma hakan Allah bai sa ɗana ya cimma ruwa ba. To amma kaka, ai na ga kanwata kuma medicine take karanta. Saboda ba ni da wani ne. Yasa tuwa ta karanci likita. To amma yau har ta gama har aka ci gajiyar asibitin.
Na gina asibitin nan sama da shekara 30. To kuma ba na so na ga na koma ga Allah ba tare da na ga an buɗe asibitin ba. Kaka, babana ne yake kira. Bismillah man dauka. Salamu alaikum dadi. Lafiya lau dadi, alhamdulillah. Masha Allah da. To bari in ba kaka sai ku gaisa. Kaka ga. Assalamu alaikum. Muna lafiya? Ya aiki ya aka ji da jama'a? Alhamdulillah. Amma gaskiya ɗinkan nan yaron kirki ne. Allah ya raya. Allah ya masa albarka. To shi ke, na gode. Ga takwarar na. Da ga kaka ita ma za ku gaisa. To. Salamu alaikum. Lafiya lau, ina gajiya. Lafiya lau. Madalla. To mun gode madalla. To gashi. Da ga kanwata Ummi, ita ma tana so ta gaishe. Hello? Assalamu alaikum. Daddy, ina yini? To Daddy. To Daddy. To na gode Daddy, sai an jima. Hello daddy. To daddy. To daddy insha Allah. To a huta lafiya daddy. Sai mun yi wani. Amma mahaifin mutumin kirki ne. Gaskiya mutumin kirki ne. Ni kaina da na ji muryarsa ko sai mun kama da muryar da na sani. To kaka, gaskiya kunnen ki ne ya gaya miki akai gaskiya kakakin tsufa. Wani irin tsufa? Kakakin tsufa ta kofi yasa. Hello? Au, Hajiya Rabi ce? To, ya kasuwa? To alhamdulillah. Kayan na an kawo? To zan zo gida in duba. Zan zo in duba su. To. A'a. Na fi son ki da son kuɗi. Gaskiya kai ki sawa kayan nan su yi tsada. Gaskiya. Yawwa. Na san ki sarai. Salamu alaikum. Ai gaskiya ne. Salamu alaikum. To shi kenan. To sai an jima. Yawwa. Sai an jima. Na gode. Ya san da zu. Yawwa. Yaro na. Na'am kaka. Wai na ka shiga ne yau tun safen nan nake ta nema kan na ciki ka ban ka ba. Na dan je unguwa. Ka ji kaka dan Allah. To idan kuma muka yi aure muka tafi muka bar ki kadai fa ya zaki. Idan dai kika yi aure kika tafi, ni ina nan tare da kakata. Ni da ko budurwa ba ni da ita baranta na ai magana aure. Ke dai da kike son aure ki a miki aure ki tafi. Tunda kin riga kin gaji da zama da mu, sai ki tafi yake. A miki aure ki ko? Ba shi kenan ba? A to. Kin ga kaka, rabu da ita. Yau zan shiga shekara 28. Sai na siyo kek za mu yanka mi birthday. Alhamdulillah. Da wuka. Alhamdulillah. Kaka, ni ma yau birthday ɗina, ni ma yau na cika shekara 20. To kaji. Shi ke da wato kek ɗin biyu za a raba kenan. Kaka wannan ƴan rainin hankali ce, komai na ce wai sai ta ce ita ma haka. To bari. Dakata. A yanka mana kek mu ci. Kaka ni zan yi. Ni zan yanka. Na ce zan ci. To ku tsaya ku bari ku ajiye shi ne zan yanka. Inda kaka ce za ta yanka na yanka. Yawwa.
Yaro na raba ni da maganin nan na gaji. Shan maganin nan kullum mutum ya zama kullum sai ka sha magani. To ai kaka dole a sha magani. Kin ga sai an sha magani ake samun lafiya. Sannan fa likita ya ce idan har ba kya shan magani jininki zai hau. Kuma in har jininki ya hau za ki iya rasa ranki. Ai ba zan mutu yanzu ban Allah ya yarda. Sai na ga auren ummi. Kaka auren ummi ni kuma banda ni? Ai kai ne ma na gaba. Na kama auren da idan kai ne sai na yi rawa har da juyi. Ne na kira mun mutuwa yanzu. Kakales! Kina na insha Allah sai kin ga ƴaƴana kuma sai kin ga ƴaƴan ummi. Har da tattaka kuma. Ka san wani abu da ake cewa hihi? Sai na gani. To ga ka ga magani. Amma dan Allah ki sha. Zan sha. Sai da sai. Maka albarka. Kaga wannan shine babban dan gidan nan. Shine na farko. Wannan kanwarsa ce mai bansa. Amma kaka tun da nake a nan gidan ban taba ganin sun zo. Ai da Allah ya musu rasuwa. Allah sarki. Rasu. To amma kaka ina ƴaƴansu suke? Shi bai taba aure ba. Ita kuma wannan ita ce baba ummi. Da za su tafi maka ne ita da mijinta aka kama ummin yayi. To da suka tafi Saudiya hatsarin nan na Saudiya. Shine da Allah ya musu rasuwa daga ita har mijin. To kaka shi kuma fa? Ka gani ko? Gashi nan ka tuna mata abin da ya ta daɗe da mantawa. Kai ma tambaya sai ka ce ɗan jarida? Wallahi ban san abin zai bata mata rai ba. Kawai dai na dai tambaya. Amma bari in je bata. A'a, dakata. Kyale ta tukuna. Hello dad. A komai yana tafiya normal dad. To tukunna dai dad. I'll try my possible best inshallah. Amma there is a great success. Kaka ya tafi kasuwa. Tana kitchen. To bari a mata magana. Kaka! Kaka! Na'am, jikana. Dadi ne waya za ku gaisa. Hello? Lafiya lau. Ina gajiya? Ya aiki? Muna nan lafiyar mu kalau. To ba dole kira ka Alhaji ba? To ai ban san sunanka ba. Tunda ba san sunanka ba ka dole ce maka Alhaji. To shi kenan. To sai kira ka ɗana kenan. To ɗana Allah shi albarka. Yawwa madalla mun gode fa yawwa. To gashi. Hello dad. Gaskiya dad kun saba sosai da kaka. Kamar kun san juna? Okay dad to sai an jima. Thank you dad. To za ka ce kamar mun san juna? Tunda na san ka ai na san shi. Yanzu dadi kin zama babarsa. Ni kuma kin zama kakata. Haka ne. Kuma gaskiya baban nan naka yana son ka. Kamar yadda nake son ki ko kaka? Gaskiya ne. Kakales! Dan ji kalle. Allah ya ban mana ke. To amin. Amma ba zai banni ba. Kakata ta kaina. Wallahi ƙawata, na nuna mishi abin da yake raina amma ya share yayi kamar ma bai san me nake nufi. To ai babu wani zancen ki nuna masa abin da yake ranki ko ki masa hannunka mai sanda. Kawai ki fito ki faɗa masa abin da yake zuciyarki. Kai. Wallahi ba zan iya ba. To idan yazo ya ce kuma baya so na ba. To ai ba a so dole. Sai ki haƙura. Haƙura, kin ganki ko? In ana magana arziki da ke ki ta haka. To ai ni kin san hali na ƙawata, magana ɗaya ce, ko ka ɗauka ko kar ka ɗauka, ko ka ji zafi ko kar ka ji zafi, zan gaya maka ita. Haba ƙawata, an haƙura fa kika ce. Kai haba wallahi ba zan iya ba. Da Allah mu sake wata hirar. Haba. To shikenan. Ai tunda ba ki iya gaya masa ba sai ki haƙura. In kuma ba za ki iya haƙura ba ki. Na nemi shawarar ki ba za ki ban dan Allah bar zancen nan.
Shikenan na bashi ni da ma kin san halina. Gaskiya kuma ɗaci ce da ita. Ina da matsala. Shikenan. Yaya, dan Allah ara mun wayar ka zan yi waya da kaka. Ina taki wayar? Wallahi ba kati. Ni ma waccan ba kuɗi a ciki sai dai in baki wacce nake chatting da. Ba nawa ka na iya. Ya naga kamar baka son ka bani. Ko dai baka so na ga hotunan budurwarka ne? A haka kika ce? To ba ma zan bayar. Ya dan Allah, ko kana kane. Yaya, waye kai? Ina so ka warware min zare da abawa. Ka fito min a mutum ba mutum ba. Ban fahimci me kake nufi. Ashe kai dan dangi ne? Dan Johnson mu ne kai? Tabbas biri yayi kama da mutum. Kai dan baban Musa ne. Haka ne Umi. Ni dan baban Musa. Ya kamata ka rage tunanin haka. Ka fa sa damuwa sosai a cikin ranka. Dole ne mason. Tunani ba zai taɓa fita daga cikin zuciyata ba. Kowa a ma'aikatan nan ya san kai ka cancanta ka kuma dace a kowane matsayi. Abin da ya kamata kai haƙuri a ta addu'a. Wato ina so ka sani Adam, duk wannan ba shi ne silar faruwar hakan ba. Tun daga lokacin da aka ɗauke ni aiki, shekara 30 kenan, a matsayin assistant medical director, nake aiki har yanzu ban samu wani canji a tattare da rayuwata ba. Zancen da nake maka yanzu shauran shekara 5 kawai rage mu bana ritaya. Wato my son, babban bakin ciki na bijirowar da na yi wa mahaifana, ni na tabbatar da yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke bibiyar rayuwata. Mahaifana sun bani kulawa mutuƙa gaya, ɓangaren karatuna har zuwa ƙasar waje da na yi domin in ƙaro ilimi, duk ta hanyar sigar mahaifana ne, domin su suka kula da ni, suka bani kyakkyawan tsarin da zan bi domin in sami ilimi ingantacce. Wato ina gaya maka ɗana, na samu takardar digiri na farko har zuwa matakin samun shaidar babban likita a wannan kasar. Idan na gaya maka wannan abin shine abin da ya faru da ni. To dadi, menene silar faruwan haka? Idan na gaya maka abin da ya faru da ni, na san zaka tausaya mu. Wato Adam, abin da ya faru da ni, Yaya? Na'am, Hawa. Dama ina son magana da kai. To ya akai, mai sunan kaka? Dama ina so in sake jaddada farin ciki na da murna a gare ka. Insha Allah. Kasancewa ka haziki kuma jajirtacci. Na gode, Hawa. Na gode mai sunan kaka. Kin san a duk lokacin da aka ce yau Federal Government ta dauki aiki ta baka, tana duba jajircewar ka ne. Sale nan a dauki aikin ma a Federal Government a baka irin bangaren ma na asibiti, ba kowa ake ba. Sai mai rabo. To wannan wani abin alfahari ne tattare da mu. Ga albashi mai kyau, ga gida na zama mai kyau, ga motoci har guda 3 na hawa da na ofis. Sa'ilin nan ga waɗanda za su tsara lafiyata. Aikin ga kuwa abin alfahari ne tattare da mu. Alhamdulillah, masha Allah. Madalla. Amma yaya? Ni ina ganin kamar akwai fa matsala. Idan baba ya sani zai baka kuwa? Hawa. Yanzu dan Allah dan Annabi kin taba ganin abin da alheri ya shigo cikin ku? Ku guji wannan alherin? Ni ban taba kawo haka ba.
Ke, in fa na tsaya maka yi wannan hira zan bata lokaci akwai wanda suke jira na akwai abin da zan yi. Kina gani links ma nake kokarin dorawa. To shikenan. Sai na dawo. Sai mu zauna mu samu lokaci mai wannan magana kin ji ko? To a da lafiya. A kiyaye. Na ba ku umarni. Ka bijire mini. Na kyauta maka. Ka muzanta mini. Na faranta maka. Ka bakanta mini. Ka wani mun cewa ka dauka a bakin komai ba. To in dai ka dauke mu mahaifanka ne. Ai ya kamata ka bi umarnin mahaifinka abin da ya ce. Yaya. Yanzu ba ka janye tayin da gwamnati ta yi maka ba? Yanzu za ka iya rabuwa da jinsinka kenan? Ka fi so ka je ka zauna da wani jinsin na daban? Rabu da shi. Bakin alƙalami ya bushe. Ya ana maka magana kai shiru. Ka bin umarnin mahaifinka mana. Rabu da shi. Yana nan akan bukatunsa. Burina daga na kyauta wa jama'ata. Na sa su cikin walwala da farin ciki. Har shi ya kai ga na gina musu wannan asibitin. Amma shi ya zo ya sauke nauyin da aka dora masa. Ya kasa. Ko ya fi karfin ya aiki a asibitin nan garin. Sai na gwamnatin tarayya. Ina so ka sani. Ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. Kuma ina da yaƙinin in ga na taimakawa ƙasata na taimaki al'umman da suke cikin ƙasata. Ba wai kawai in tsaya a ɗan wani rukuni ƙarami wanda al'umma suna buƙatar ci gaba na ƙasar nan tamu. Amma mu tsaya a wani rukuni ƙarami ƙwaya ɗaya wanda ba shi kenan ba. Baba. Tashi ka fitar daga gida. Kuma daga yau kaka sa kira na da sunan mahaifinka. Baba, ka yafe ni, kai min aikin gafara. Umma, ki yafe mu, ki min aikin gafara. Ƙanwata, sai wata rana. Babu ni, babu kai har abada.